أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسعد وسعيد وطلحة والزبير وأبو بكر بن الجراح وعبد الرحمن بن عوف وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن جوس الأجواسي قلوب العقداد فريد دهره على الإطلاق حاتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم ياس ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر واللطف والكمال بجاه رسول الله يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ba wa'azi zan yi ba, na sami Mala Abubakar Gana ya yi wa'azi kwarai ya ja hankali, sannan kuma ga babban malamin mu saktari na jama'atun nasarar islam shine Khalid Aliyu, shi ma ya tunatar da mu cikin abin da zai zamo yaƙin da ba a damu da ita ba, amma yaƙi ne wanda dole a mai da hankali kansa, in ba haka ba za mu zamo yuyu jayi tafiyar da haka da ta kasance. Allah kare mana haka. Mu yi amfani da damar mu yi amfani da lokaci, saboda na baya wanda suke baya duka wanda ya kai level din shekarun mutu ya yi rukuku, abin da ya rage masa sujjada mutuwa ne kawai, ko mutum ya yarda ko bai yarda ba a san mutuwa, amma sai an mutu, ko ma baka mutu ba to sunan ka ne baka da aiki, baka da amfani sosai, sai wanda ya yi ijtihadi ya zamo abubuwa. To na bayan mu irin yadda muka samu zaman lafiya, yadda mu muka samu, yadda iyaye mu suka mana gata muka zauna lafiya, mu mun yi wa na bayan mu gata su ma su samu su hana kamar yadda muka samu. In ba mu yi ba ko to ba mu yi wa kanmu adalci ba, shine saboda haka ni abin da ake cewa addu'a ne muke bukata, addu'ar nan ta ƙasa da kanmu, ma'ana babu wani alhairi kamar zaman lafiya, babu alhairi kamar zaman lafiya, domin zaman lafiya shine komai. In babu shi to babu wani abu, sallah ba za ta yi ba, babu wani ibada da zai yi. Dan na ji Mala Abubakar kamar ya faɗi haka kafin ya tafi. Kenan ashe duk abin da za mu nema mu fahimta, mu nemi yadda za mu yi mu faɗawa Allah, yadda za mu kai kukan wajen Ubangiji. Mata kuna da dama fiye da maza wajen addu'a, amma Allah ya ɗaga hankalin ku, ya mai da hankalin wani guri ne daban. Amma in mace tana son ta zama waliya ta Allah, na ganin takin dama, domin an ɗauke mata abubuwa da yawa. Arzikinta irin arzikin Maryam ne alaihi salatu wassalam, anna laki hadha huwa min indillahi inna allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisabi. Kusan komin wa antum takfuruna al-ashir, ana kafircewa dukkan aikin alhairi, amma dai kuma an san wannan kyautan da Allah ya muku. Akwai abokanan zaman mu Allah bai musu ba, kun sani. Da mu magana insha Allah, alhamdulillah. Kun san wannan kyautan da Allah ya yi muku, ina faɗan matan musulmai, kyautan da Allah ya yi muku bai yi wa waɗanda suke ba irin mu ba. Allah ya yi muku, amma me yasa ba a gani? In ba a gani to dole zai zamo mutum zai dinga komawa baya.
domin la in shakartum la azidannakum. sai ya zamo an shiga wani hanya daban, to lallai ku dawo baya, lallai a dawo baya. Shawara ba dole ba, amma wanda ya dauka zai amfanar da shi, wanda bai dauka ba shi ma zai gani saboda babu abin da yake kashe mutum kamar hawa mutuba'an, son zuciya. Ka yarda ka ginu akan son zuciyarka, in abu bai daidai da kai ba za ka bi ba, ko Allah ne ya ce ko annabi ne ya ce, ba ruwanka. kuma mafiya yawa indirectly irin wannan bala'in yake shiga. Amma kuna da lokaci mata, kuna da lokaci da yawa, domin Allah ya zuba muku rahama, ya zuba muku tausayi. Abinda za mu yi Allah ya mana kaca-kaca ƙanƙanin lokaci, sai kun kusan 10 tukuna Allah yana kau da kai akan naku, ana kau da kai akan naku fiye da mu. Ma'ana a wajen Allah ni a gani na kun fi bugata, a wajen Allah kun fi bugata. Kuma in kuka lura za ku gani yadda Allah yake magana akan ya kamata a yi kokari a tsaya a yi addu'a sosai. Mu addu'ar ita ce zaman mu lafiya, ita ce kuma natsuwar mu, ita ce duniyar mu da lahirar mu gaba daya. Domin duk wanda ya addu'a baya yiwuwa ud'uni astajib lakum. Ka roki Allah, Allah bai amsa maka ba, Allah baya yin haka. Idan ka roki Allah ka ga baka samu biyan bukatan a lokacin mutu, an dauke maka wani bala'i ne da baka san da shi ba. Amma baya yiwuwa ka bude baki ka roki Allah, Allah ya canza maka. To mu haɗa bakinmu mu yi addu'a, mu roƙi Allah da sunansa, mu yi salati wa annabi 111 kowa ya yi salatin da ya iya. 111 shine mabudin da Allah yake karban abu. Duk abin da za ka yi in ka gabatar da annabi Muhammadu, to an buɗe maka mabudin da Allah zai karɓa abu. To a yi salati 111 din nan muna neman ubangiji ya dube mu ne dan manzo Allah, kuma ya dauke mana bala'i dan manzo Allah, kuma ya kare mu da dukkan bala'o'in da yake faruwa dan manzo Allah. Wanda suka shiga hannun wa'inda ba mutanen kirki ba, Allah ya laddafa musu, kuma Allah ya sauƙaƙa musu. Yadda Allah ya yi a tsakanin Asiya da Fir'auna, ko sun rike suna azabtarwa, to Allah ya hana su jin azaba kafin Allah ya fitar da su. Wannan mai haka ƙasar kuma gaba abinda zai zo, to Allah ya dube mu don martaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ya kawo mana abin da ba za mu iya ba. Wannan da mu fara da salati wa annabi 111. Kowa ya irin salatin da ya sani, shine mai bitahi na addu'a. Za mu yi addu'a guda 5 kala-kala, in muka yi kuma shi kenan zaman mu ya ƙara amfana cikin amfana. wani damuwa Allah, mun ba da amanan kawunan mu a hannun manzo Allah, mun ba da amanan kasar mu a hannun manzo Allah, mun ba da amanan zuriyar mu a hannun manzo Allah. Allah mun san baka saba alƙawari, kuma mun bayar wajen wadun da baka mayarwa, shine sayyidina maulana rasulullahi. Mu karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil, mu daura kan dukkan damuwar mu yana wajen ubangiji. Hasbunallahu wa ni'mal wakil shi ma mu karanta 111. Amanan kawunan, mun baka amanan kasar, mun baka amanan wayanda suke rike da mu ubangiji. Allah kuma su jagora, Allah ka ji tausayi. Mu karanta la haula wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan la haula ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, duk lamarin mu jingina shi wajen rabbul izzati, shine manufar Allah. Duk bala'o'in da suke tashi da wanda za su tashi, kamar da shi hayyinun wanda ya rubuta Allah, duk abin da ka rubuta sai ya tabbata, da ubangiji za ka iya ɗaukewa kamar da shi wani guri, za ka iya saukar da shi kuma ba wanda ya san an saukar da shi. To Allah ka mana wannan lullubin albarkar manzo Allah. La haula 111. Allah kar ya bar mu da kanmu albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu karanta ya latifu 111. Ya latifu
duk wani abin da zai zama mana zafi Allah ya sassauta shi, ko menene babu abin da zai zo gaban sayyidina rasulullahi ta hanyar manzo Allah, in dai aka kai shi wajen Allah to Allah zai yadda abin yake. Ya dubi zaman Allah yana karban addu'a saboda taruwa, sabanin kai kadai saboda wani ya fi wani tsoron Allah, wani magana ɗaya zai yi wa Allah, Allah ya yi abu gabaki ɗaya. Saboda haka shine hikiman a haɗu a roƙi Allah, ya fi ɗaiɗaikun bambanci. Allah ka dube mu don haka, albarkan manzo Allah. Ya latif rahman rahim tana matsayin kumfe kuna ne a wajen bawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma baina bismillahir rahmanir rahim wa ismillahil azami illa kama baina bayadul ayn wa saudiha. Bambancin ismillahil azim da bismillahir rahmanir rahim kaman bambancin bakin ido ne da farin ido. Bismillahir rahmanir rahim tana yin komai. Saboda haka wannan shine hitam. Idan man yi zan yi addu'a, ya kamata kuma shugabannin a rike a rabawa mata su ta yi a gida, saboda kar a haƙura a bari, ba a haƙura cikin naciya. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya cewa inna Allah yuhibbul mulahhina bid-du'a. Allah yana son mai naci a kofarsa. Wata mata ta gaya wa Annabi Musa alaihi salatu wasalam, in ka je wajen munajati da ubangijinka ka roƙa min aihuwa. Da ya zo garin munajati da ubangiji ya tafi, sai da ya gama zai juya, ubangiji ce ba ku yi alƙawari ba ne ya Musa? Ya ce mun yi alƙawari da wata mata a kan aihuwa. Ya ce ga lauhul mahfuz duba. Ya duba lauhul mahfuz ba sunanta a cikin masu aihuwa. Sai ya dawo zai wuce ya ce na yi magana wa rabbul izzati a munajati na, ubangiji ya bani dama na duba lauhul mahfuz ba ki daga cikin wanda ake ayyuki hakura. Sai ce to shi kenan, sai ta ci gaba da roƙon Allah. Annabi Musa ya dawo wani lokaci zai wuce sai ya ganta da ya je wajen ubangiji ce ya rabbi, wancan karon ga abin da ka nuna mun akan wannan matar, amma kuma yanzu na ga ta aihu. Ya ce ya Musa, ta nace mana ne, duk wanda ya nace ko ba mu yi niyan augo muna yi masa. Inna Allah yuhibbul mulahhina bid-du'a. Duk mutumin da ya dage da addu'a, kar ka yi zaton wai ka roƙa ba a baka ba. A'a, mafi yawa abin da muke karyewa kenan. In ka fara wuridi in ka gaba ka samu kai ka ce wai an hana ka, kayi kamar ka shuka dusa. Wannan wani rashin ladabi ne cikin addu'a. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yana cewa iza ɗalibta matsaliban adimtuhu fa ghayruhu yadri'u ma daraitu. Idan ka nemi wani abu a wajen Allah ka ga baka samu ba, to ubangiji ya san abin da ka ebo din in an baka zai cutar da kai ne, amma kai baka sani ba. Ya dafa ma ya durru ludufan minhu la tattahiman ilahana fatahzula. Sai Allah ya ɗauki wannan addu'an ya canza maka wani bala'i da zai same ka, sai a ɗauke bala'i. Za ka yi accident a mota, za ka yi gobara, dan ka zai rashin lafiya mara, duk irin wayannan sai a ɗauke maka, sai ka ganka kuna tare kana zaune lafiya. Addu'a ce ta yi amfani, maimakon kuɗin ya zo a tafi da kai asibiti, to an hana zuwa asibitin amma an rike rashin lafiya. Ai an maka. To amma mutane suna son duk abin da suka roƙa ne suka sun samu. Da yawa ba yadda za ka yi ka roƙi Allah bai amsa. Wannan abin da sawa cikin zuciya a san haka, kuma a naci cikin addu'a, Allah ba zai kunyata ba. Bismillahir rahmanir rahim 111. Ubangiji Allah ya karba. Allah ya karba. Allah kar ya kunyata mu fi zahirul badin. Allah ya sanya tausayi a tsakanin mu gabaki daya. Mu ji tausayin wanda suke tare da mu, su ji tausayin mu. Allah kuma ya sanya mana yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai. Ka ji tausayin wanda yake bayan ka, man fis samai yarhamukum. Allah kai mana haka. Allah kar ka bari mu kunyata zahirin wa baɗinan, duk abin da zai zamo na sabo ubangiji ka nisanta da mu gaban aikata. Allah ka samu a cikin daidai cikin dukkan lamarin. Sirrin wannan addu'a da zama da tunanin da manyan suka yi, ko yanzu ku auna a ce mun yi salati 111, mutane nawa ne?
nawa kuma aka samu. Wannan ya shafi kowa, wa'azi kuma baya shafan kowa, wa'azi baya shafan kowa, sai abin da mutum yake so yake sauraro ma ya ji, wani kuma ba zai amfani da shi ba. Amma wannan ko ka sani ko baka sani ba sai ya shafe ka. Bayan kuma ya shafe ka ba iya jus ba, duk ƙasan an yi mata addu'a da manufan da ake nufi dan Allah ya bayar. Kaga ko ba komai, wani ya samu zaman lafiya a ko ina kana da daraja a kansa. To a duba salati nawa aka samu, a duba hasbunallahu nawa aka samu. In aka duba dan kankanin lokaci da bai wuce minti 20 ba, duk da baki daya an baibaye alhairi. To da wa'innan alhairan Allah yake duba abubuwa ya karba. Saboda haka a dinga dacewa da naci akan haka. Shugabanni mata, ku dinga sa mata, ku dinga kwaɗayantar da su cikin addu'o'i matuƙa, saboda wa'annan addu'o'in zai ba da ma'ana matuƙa da gaske, kuma zai taimake mu. Ma dama ana yi, don Allah ya da kuma sai an samu sauƙin abubuwa. Allah ya karba. Fatiha da satin Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تملأ الأزل والأبد الزمن ومكانا مرغوبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. اللهم احرسنا بأنك التي لا تنام، آمين. وكرمنا بركنك الذي لا يرام، آمين. وارحمنا بقدرتك علينا فلا نهلك فأنت رجاء، آمين. فكم من نعمة أنعمت بها علينا قلبك شكرنا، وكم من بلية ابتليتنا بها قلبك صبرنا. يا من قل عند نعمتي شكرنا فلم يحرمنا، ويا من قل عند بليتي صبرنا فلم يهزمنا، ويا من رآنا الهدايا فلم يفضحنا، وهذا المعروف الذي لا ينقضي ابدا، وهذه النعمه التي لا يساعدت. نسالك ان تصلي على محمد وعلى ال محمد وبك اجرأ في النهور الاعداء والجبارين. اللهم اعنا على الدين بالدنيا وعلى الاخره بالتقوى، وحفظنا فيما جئنا عنه ولا تكلنا الى انفسنا فيما حضرناه. يا من لا تضره الذنوب ولا ينقصه العفو، هب لنا ما لا ينقصك واغفر لنا ما لا يضرك انك انت الوهاب. ونسألك فرجا قريبا وسبعا من البلايا، ونسألك تمام الشكر على العافية، ونسألك غنى عن الناس ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إنا عبدك وأبناء أماتك نسألك بجاه نبيك يا ربي ألا ترد يدنا صفرا خائبين حاسرنا، يا جاس المستغيثنا، يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.